mallakin raina, shine ya kage kalbina wato zuciya a kirjina. Da dodobin salatinka a gurin cika makin halittinka, wannan da ke hani an shirka sunnarsa ce rikon aure. So kai da kwarjini, kyawun surar ta ya ruɗe ni ta ce nake son aure. Mai diri da kyan sura, farin ido ne madara, hakwaranta da ta dara ga wushiriyar jikinsu kyakkyawa. Ya yar gida da gana miko kara waso zuma mai danko zakin ta zai rike aure. Ya fara kyakkyawa ke raina yake son aure. Yarinyar abin da ya sani na ce ita na fi so, domin kyawawan masu kyau na so, ga tarbiya da alkunya irin hali da so, ladabi biyayya a gurin mace namiji ya fi so. Yarinya ke nake so, ke na so kyawun hali ke nake so. Shawara ga mai neman aure, ka nisa hankalin ka ka tattare, in har ka je neman aure to mace mai tarbiya kai aure. Shawara ga mai neman aure, bakina in ka ji amsa zance na zama tsokaci akan aure. Nemi yar gida da dattako, zama ku zai biyin garko, amma ka roƙi sarkin iko zaɓinsa ya fi kyau.